tofa kainuwa da sharrafa na ilahu yake maka garkuwa. A kwana a tashi ka zama zaki faɗan uwa, ka zamto sadauki duka gari sun yi gaisuwa. Ka zamto sadauki dole maka tambari, Muhammadu Ayyutai ka zama jarumi. Sarautar sadauki an kama kama amara. Kwarai sai in za a yau kunu ake san ki samiya, ni roƙon da na yi ta'ala ya yi maka kariya. Sadaukin jibiya na ce mai ɗaya kamar dubu, amana na gwamnan Kebbi wanda ba ya karkabu. Ko gaishe shi na yi sai ya miƙon dubu-dubu, kuɗaɗen shi wallaban san ko nawa na ci ba.
dai kana dai da ilimi da tausayi da juriya, fata na ilahu yayi ta yi maka kariya. Kai ne al'ummar gari suke ce mana daya, kai daban ashe a komai ba a barka baya ba.